Kai, ka zo wajen mu kawai kuma ka zo ka ce zaka daki mutum mu za ka ketawa iyaka? Yaya mata nawa za ta haifa ne? Yana da yancin zubarwa. Matarsa ra'ayinsa sai ya kai yaya. Bayar da kariya ga ƙauye ba aibi bane. Wannan haƙƙin wuyanku ne. Amma shi kuma ƙoƙarin halaka ɗan da ba a haifa ba yake. Sannan kun taru kuna ba shi goyon baya? Kuskure ne wannan. Shi yasa na suburbuɗe shi. Dole sai da uwa za ka haifu. Dole sai da iyali za ka samu kulawa. Dole sai da ya ka samu mai goya ka. Dole sai da budurwa za ka yi soyayya. Amma kuma ka ce ba ka san ya a kan me yasa? Me yasa? To ga wannan ka tare da shi. Mace ai ba dole ba ce. Mace na nufin ƙwarin gwiwa. Hatta sarki kan ya hau karaga daga mahaifar mace ya fito. Mafi cikan namiji bai samu ba har sai da ya zauna a cikin mace. Akan haihuwar mace kana ta waɗannan lissafe-lissafe, renansu ma kana lissafe-lissafe, aurar da su ma kana lissafe-lissafe. Tur! Sakarkarin mutane. Idan irin wannan ya ci gaba ba a unguwa ko yanki ko birni ba, sai ka je gidan tarihi tukun ka ga mace. Idan ba mace ba hayayyafa, idan ba mace ba macimma, idan ba mace ba rayuwar halittu, idan ba mace ba zubin halitta, idan ba mace ba ɗorewar gobe, idan ba mace babu ahali, idan babu mace babu gudanar da rayuwa, idan babu mace babu ni'imar rayuwa. Idan mutane na suka shiga matsala zan iya makarar rabin sa'a, amma idan mace ta shiga matsala bana makarar isa waje, zan kunno bala'i.